Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama wasu mata guda uku da ake zargin suna da hannu wajen shirya zanga-zangar nan ta nuna tsadar rayuwa da aka gudanar a jihar Niger a ranar Litinin dinnan da ta gabata. A wata sanarwa daga kakakin 'yan sanda na jihar Niger DSP Wasiu Abiodun ya ce daga cikin matan har da Aisha Jibril 'yar kimanin shekaru 30 da aka ce ita ce ta tsara yadda aka gudanar da wannan zanga-zangar. Sauran matan dai sun haɗa da Fatima Aliyu, 'yar shekaru 57, da kuma Fatima Isyaku mai shekaru 43. Ko baya ga waɗannan mata dai, 'yan sandan sun ce suna riƙe da wasu matasa guda 24 da ake zargin suna da hannu a wannan zanga-zangar. Dama dai tun da farko gwamnatin jihar Niger ta ce waɗanda suka shirya zanga-zangar sun shirya ta ne da nufin satar kayan abinci da wasu manyan motoci suka ɗauko a hanya, kamar yadda gwamnan jihar Umar Muhammad Bago ya yi bayani. To yau an waye gari sun je su faɗa mata a bakun gurin ɗiban ruwa cewa ga motocin abinci za shiga da shi garin Mina, kuma za a raba wani ne su fito, su za su tsayar da motocin da za su cire abincin nan su raba musu. Mata bayan sun tare ayan suka fito, abin ya zama dai kamar zanga-zanga. To tuni dai masu sharhi akan lamuran yau da kullum suka yi Allah wadai da kama waɗannan mutane. Alhaji Kabiru Abubakar mai jama'a na ɗaya daga cikin masu sharhin. So a lokacin da mutane suke ƙoƙarin su nuna ma gwamnati cewa kuma lallai ba mu jin daɗin wannan tafiyan, ya zamanto kuma ana kama su. To ana magana a yi gwamnatin bai ɗaya. Menene gwamnatin bai ɗaya? Mutane su yi shiru, duk tsarin da aka so da shi mutane su takura, kuma ya zamanto gwamnati ba ta son ganin su a bakin titi ko su nuna ɓacin rai. To ita ma dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Niger ta ce bata ji daɗin kama waɗannan mata ba. Comrade Abubakar Abdullahi shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Niger.